UAK record mix. Farukumis. To an yi kenan. Farukumis DJ. In ka yadda da manzon sakon gana ya kan shi kenan. Duk abin da ya tsara ne dai gare ni yara kenan. A kiraran hali wai ta fi sandu ne da kenan. Wani koshi kun san bai maganin irin yunwar nan. Daga kazar sarki ta shanya kwaifawan war kenan. Wani wayo in ka ji an saba alkawar nan kenan. Ai kamar masanin hanya in ya bi ta dodar kenan. Wani rance in ka ciyo ran biya fakarshe kenan. To anan nama a da fero mu warsa dan ya sannan. Mafaraucin su gamo in ya ishe guza shi kenan. Wata kara in ka ji wayan ka ka aje nan sannan. Maso gadan kirki isassa yake bida shi kenan. Tururuwa dan yunwa ta jingine bida shi kenan. Karyar da ka shuka ta kara da mata bi kenan. Kai sauri ka mance gunzuwa gada bi kenan. Ko gida in ba tsoho ni gare ni kan gosan nan. Da sharwin ba shanu yin saka ga shirme kenan. Za na kara bayanin yamji sako kidan shi kenan. Na ga alkawari ma sauke shi yayi wuya kuma sannan. Masu zance na cewa ɗa na goya sarki kenan. Kuma su ka faɗa girma ya zube kawai shi kenan. Godiya ga iyaye na kun gwadon hakan tseren nan. In ka yadda da Allah shi ke da zamani kuma sannan. Mai dare mai rana cuta da magani kuma sannan. Sai ka kaunaci manzo abban su tima bango kenan. Sabunan da na zara na ɗau guda dari tana nan. Ba su miko wayo na rabbi ya nufi shi kenan. Zan warware sakar rabbi ya nufa kuma sannan. Denziyam tur zan baku ɗan kaɗan cikin tarin. Yara Allah na. Farukumis DJ. Yara Allah in ka aminta ba zan kauce ba. Ban san hanyar ba ba zan daina zance rakiyar ba. Ban zama malam ba kuma dan ina yin wagar ba. Ban ga fatanya ba a ce manomin bai shirya ba. Ban zama sojan ba zan ba da karar yaƙi ba. Ban zama polis ba ai ban ma karatun kamu ba. Ban zama sarkin ba zan ɗora doka siddan ba. Ba kuma ni din ne na tsara rokai na wannan ba. Ban zama shehin ba a shekaratun bai zauna ba. Sabanin shari'ar ganau hankali bai ɗauka ba. Ban zama sufa ba kuma da rashin yi tashi ba. Ban yi bukokon ma ba zan fara gasar masters ba. Ban san hanyar ba ma san ina zan fara ba. Ban zama wannan ba kuma da rashin ilimi ne ba. Alƙalamin kudura bai rubuta in zama wannan ba. Ban zama escort ba domin kara mai ƙarfin can ba. Yamdi ba wayo ba ban so ku ce mini mental ba. Ba kuma oga ba zan so ku ce mini kansa ba. Don wani aikin ba da za ku ce mini waldon ba. Ban wuce yaron ba da za ku yi wa wayo siddan ba. Ban zama shashashan da zan fadi ba ke rame ba. Ba kuma alhaji ba sanan dukiyar ban tara ba. Anan matsala take. Ban yi rashin sana'ar da zan da zakka tari ba. Wadan majalisa ba a ce mutum bai zama tilas ba. Ba kuma mai sufirin da zan ba ku kaya ba shi ba. Ba dan Allah ma ya saka ina wani aiki ba.
ni da ban zama mai kwaɗayi ba kun san ba zan hautar ko ba. Ban ji kawaici ba kusan hakan ba ƙarya ce ba. Ban zama mai kudirin na zo ba ta gyararren can ba. Ban bi ta reshe ba ta sauka ba zan bar tushe ba. Ban gaba aibu ba a nan na faɗa na nanata. Ban gaba aibu ba kawai dan ina yin waka ba. Na yi shukuran Allah ka aminta sako ya tsaruwa. Alƙawarin da na dau dai cikin dare ban saba ba. So igiyar zato. So igiyar zato mai sakarai a damuwa. Abin ya burge. Da kin karɓi amanar so da na kwana ina murna. Kauna ta da shilla ne ban faɗo ba ki kare ne. Ga yunwar haka na goshi in bakin yi asabtin ba. Ko kwanto kika aura min ba sai na yi nadama ba. Da san kire yake kwana tallafi zuciya ta bar gona. Gana yi sallamar so kika amsa kin sutur ta zance na. Salam kice maraba ba zan iya koya farra'ata ba. Da dan bakwar mayar so wasu ma a gari suke kiran sunana. Ina san da makwarai san ki a raina yayi sansaniya. Hajijiya jiran san ki yakan samin ni dindimiya. Zaman jiran ki ne na tsuguna har na yi tagumiya. Sabon da nai da ke ya fi na buzu shi da ragumiya. Ina gane kuskure na aban da dabara bare su ne yau. Na miƙa nauya jara da marso na ya ragumiya. In kin kamin nutsawa a sai na ji na ƙara ga musuwa. Saki da gasa ne na kika sanya min nishaduwa. Zan so ki bani dama a ban izini in yi dariya. Shit. So igiyar zato don haka nan ya fi sasariya. In so ruwan zuma ne kauna ka sanya yarda. Ni dai da ke na yarda a'a haka za na baki sanda. Ki da ke na ga wuyana. Mai san ki ne nufina a ko na cutu babu laifi. Mai so kasan dalilai ilan sauta zai ta ruruwa. Mai so saman dalilai iya fi gyaɗa mai damar zuwa. Sai kin aminta ne zai zama kin ban gudunmuwa. Yadda na saki rai da galibina baya mutaltuwa a baki. Farar kana nake kallo ko da na rufe idanuna. Nazari ya damu galibina ki ta gizo cikin idanuna. Yadda na so ki ya fi karfina a cikin jini kike kwana. So igiyar zato mai sakarai a damuwa. Arukunis DJ. Idan na faɗa su ji haushi na kuma uzuri ku ji kuka na da umma da abba da yayyuna ku za ku yi shaidar halina a gare ku ya dauka. Ka bi dole hakika, ka ji dole hakika. Daga kare da naka, haka na ce da shakka. Ka ji ko da dakika, durin sai bai saka ka koka nan fadaran ma. Nan fadaran kuma je gaba yamni na shiryo. Na shiryo ka bani kiɗa na idan zan ce. Ya lullaba mu
da ya rike sanda ɗauwa biro da takarda makarta ga gautuwa. Inganci da misalai tushen su dalilai na inganta dalilai ko dai ku biyo ne wai an taimaka gabata kun girma mugunta shashanci da kazanta ba sa rike mata dan ya tsarkaka duba shi ke maka zamba in ka hada su da gumba su daka maka gumba na raina wakilaiya na zaɓi iyalai na tsara wa abokaiya kun girma sarakai da ba da dukaiya wannan haka Lambar waya sifili takwas sifili tara tara ɗaya ɗaya biyar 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 takwas. Wuraren mana koye sun ce babu alaye mai kuka da hawaye karshe dole yanto wai ba kwasan mu alaye nan nai kuka da hawaye sannan Allah ya kiyaye ku hana mu magai da iyaye ko kun maishe mu marayu kun dauko ba ta da zane ai ya zama dole marayu mayan nan dai da na shayu Allah dai ya kiyaye taurarin mana koye sun ce za a wahaltu mai wasa da karatu ba zai zama zakara ba da ban fara shirin ba ai ba za na tira ba bai zama taukadar ba ban zama dan zakaran ba mai timar tsakuwar ba ga kwaya a nufina bauchi za ya tukunna yayi harbi a kiyaye shishirya tafiyar dai inda rabu mu tara dai Nijar za mu ga daidai sakon mai tafiya dai ya ce da jarumi bai san tsoro ba masu yankin layi kun tsara bishiyar ba ku tonewa ba. Rabbi ne ya yi harshe na don hakan ba za na gina zance ba ko da sara suka sai mun fada shiru ba ta zama tsoro ba zahiri mun shirya domin karo da ku ba mu sarewa ba ga ruwa ya gaye yau dan kada dole ya zama togawa wanda ke zagin Nijar na fada da kare shine wawa ku kuma su bakin baki ku ya sannakar da ku doke garwa. Da tarbiya bai gane kowa dole masu fahimta za su yi kira abin nan ba wasa ba je ka gyara kasar ka kasa ta ba za ka zo kai mulki na ba na ji na kuma dauka Nijar kasar Sahara ce ba wai ba ni cikin ta na zo na taso da tarbiya ban renawa ba ba mu zagin gwamna bare shugaban kasa ba mu san wannan ba. Kun fada wai ba mu da sutin can ma sannan za ku fahimta in kun matsa dole ku fada koma inda masu bukatar sai mun gwada ku zo ban sarewa ba tun azal mun gane fatan ku dai kasar mu ta koma baya yaro ne bai san wuta cikin takwai zafi ba wanda yayi maka rana shi za ka fandare ma tun baka kai ba. Alchemist DJ. Lambar waya sifili takwas sifili tara tara ɗaya ɗaya biyar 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 takwas. Alchemist DJ Tambo.